muna da mutum 37 wanda suka kamu da wannan ciwo, ko muna da mutum ɗaya wanda Allah ya riga ya karɓi ransa. Sannan muna faɗakarwa da juna abubuwan da ya kamata a yi domin kada a ci karo da wannan ciwo. Sannan kuma muka ɗau mataki na magani. Matakin nan na magani shine na farko a duba mutum, a ɗauki samfur daga jikinsa, wato samfur daga cikin bakinsa a hanyar makogoro, dama wannan ciwo inda yake bi kenan. Idan an kai an duba an tabbata mutum yana da wannan ciwo, to mun kirkiro mun yi wurare manya-manya guda 3 inda za a kai wanda yake da wannan ciwo domin a duba lafiyarsa har kuma Allah ya ba shi sauki. Akwai kwanar dawakin kudu muna da gadaje 70, akwai kuma asibitin nan na Muhammadu Buhari muna da gadaje 100, sannan a Sani Abacha Stadium muna da gadaje 500. Sannan kuma mun lura cewa idan za a ɗau samfur daga jikinka ba a sani ba ko kana da wannan ciwo ko baka da shi, idan aka baka kafin a kawo sakamako to kana iya harbin mutane da yawa. Saboda haka waɗansu wanda suka da hali sosai za a basu a gidajensu, waɗansu kuma wanda suka gani idan sun zauna a gida lallai za a samu cuɗanya, domin ware hotel na musamman a je a kai su a ɗauki samfur ɗinsu a je a duba, idan an dawo ba su da wannan cuta shi kenan Allah ya kiyaye sai su tafi gida. Idan kuma an same su da wannan ciwo sai a kai su wannan santoci guda 3 domin a ba su magani. Lura cewa muna cewa a zauna a gida, to kuma ga almajirai wanda ba su ma da gidan. Waɗannan almajirai dubbanni ne, mun gama ɗaukar alƙalmansu, waɗansu daga Jigawa suke, waɗansu daga Kaduna, waɗansu daga Katsina, waɗansu daga Bauchi, waɗansu ma daga ƙasar Nijar. Duk wannan mun ɗau alƙalmansu, kuma da ikon Allah duka sai mun mai da su garuruwansu. Ba za mun san idan aka hana ka neman abinci, aka hana ka zirga-zirga, to akwai babban matsala, musamman ma waɗanda yake wato matalauta sosai da sosai. To mun yi bincike mun samo irin waɗannan gidaje, kuma mun kawo kwamiti mai ƙarfi ƙarƙashin Profesa Yahuza Bello, kuma sun tara kuɗaɗe sun sai kayayyaki, an yi amfani da shugabannin ƙananan hukumomi, an yi amfani da hakimai da dagatai da masu unguwanni, ba tare da an zo ana kokowa ba. An san kowane gida wanda aka yi shiri za a ba wannan kaya. Saboda haka wannan kaya mako mai zuwa Allah ya yarda za a ci gaba da raba waɗannan kayayyaki. To akwai kuma waɗansu shaƙiyai ne suna so su lalata wannan tsari domin su jefa al'umma cikin bala'i. To wannan mun gyara dokarmu ta wato tsaftace garuruwa da tsaftace muhalli.